baiti ko ka saki sahabbai ka wala su ne za su kai ka wuri shi ya zaka ci ba a saki kowa a kama gwamna a saki kowa a kama gwamna ba ga abin da za ka ci dole sai an kama wasu su har a je inda gwamna yi banda ta na ci a saki kowa a kama shugaban kasa ai na zan faɗin ba a TV ba yes wallahi sai dai kalibure shi a radio kawai ko ba dai annabi sallallahu alaihi wasallam ana nufin wasu mutane haka amma misali mutum ya zauna ya bace da Fatima ta Zahra alaihi salatu wassalam ya yabi sayyidina Ali karramallahu Allah wajahu ya yabi Imam al-Hasan ya yabi Imam al-Husayn ya yabi sayyidina Abubakar Siddiq ya yabi sayyidina Usman sayyidina Umar ko ya yabi wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Imam Malik zaka iya yaba shi Abu Hanifa zaka iya yaba shi Ahmad bin Hanbal zaka iya yaba shi Imam Shafi'i zaka iya yaban sa Sidi Abdul Qadir Jailani zaka iya yaban sa kai malamin da ya koya ma karatu wala yasa kai be shi ne dani ya hada ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salat da kai manzon Allah ashe ka je yaban ya koma wurin manzon amma yaro karami ya zama kunya ya dinga yin habaici na sakin manya ta fashi ka karshen shi ba haka ake nufi ka'ida idan kana son mutum abin da ya shafi mutumin duka sai ka so shi in ko kana son mutum abin da ya shafe shi baka son wallahi ba shi kake so kana son mutum baka son yayan shi kana son mutum baka son abokansa kana son mutum baka son iyayensa kana son mutum baka son masoyansa to ai kai kake ba san shi kake majnunu laila fa cirayi hababtu li hubbi hasudan hatta hababtu li hubbi hasudan kilabi na so ta saboda tsaralin kaunarta da nake sai da take ina son bakakan abubuwa aka ce nisa kake son bakin abu yace naka bakin kare a garin su yes saboda ka tinda daga bakin kare a garin su duk bakin abu ina son yes yes ko majnunu ne da ke da sai kai ne kaga shehu mushe Ibrahim radiyallahu anhu yana son duwatsun Madina yana son rijiyoyin Madina yana son itatuwan dabinan Madina yana san rayayin Madina haka duk yana ambatan su hakikan wasan an wannan kawar awaliya haka yana ambato abubuwa rayayin Madina duwatsun Madina itatuwan Madina rijiyoyin Madina da sauransu so da ka karkace a wai Annabi sak dan ka sake wani kake Annabi sak shi ake so Annabi dai mu shi muka sa a gaba da Annabi zalla to amma shehu ya ce siwa hubbi alil mustafa wa sahabi kada shehu Annabi zalla ba roka da iyalan gidan shi ba roka da sahabbai kai wa man kana siddiqan ma mata asasa da duk wanda ka gane cewa wannan wali ne siddiqi masoyin Annabi ne kar ka ware shi a cikin Annabi shi ba so shi so shi idan ka ga mutum ya rina kowa kana son budurwa amma za ka yi zagin iyayenta ba ta wuri ka kana zuwa wani daga cewa zai yanzu daga baban ki wuye mu rigar shi diya babba shi yana tuzaya na wani ɗin ishi ba ta kula ka to ya kana son Annabi amma za ka rika sukar iyayen shi kar ka ce na karanta shi wallahi akwai abin da ko ka karanta soyayya ba ta yadda ba ko a karatu ne ita soyayya ba ta yadda ba kawai ka karanta eh ka karanta shi kenan misali kana neman budurwa eh shi kenan ka karanta babanta tarihi babanta ka karanta abubuwa ka samu labari amma za ka ki shi kuma za ka ba ta labari ke dai Allah ya taimake ki amma Allah baban ki wawa ne yes yes ai ta ga magana ne ska ko kuwa ko kuma bazawara ce kake so sai ka zo wurin ta ka saba idan ka zo kana zuwa da chakurar da alewa kana dan ba yara kudi kana da yaya guda uku karamin ya ci doyan manja duk bakin sa manja da hannunsa
ya butokosi ya ngumi ba chaple kuma kasha warka iza kasha starch ya separari kamu kankara ya dami kika yena rungu meka ya shaba mame isinga ita kumata mtu zaka marishi yes nana zaka marishi kamarishi mana kamarishi kwa tengine waka na hana nizagi huu ita chiza ata zaagye shukuta nikishi kama ya nambaya ake ina anda meye yes meye alivya zuche katana chiu ambaba kena chua meye ajuhu sawa naka akiyai suka kia ya nande karka chua wena akara ntayu anabunda la ekurama gareni da kai da babanka da babana amma ya kasa zama rama da iyaye wannan hankali zai kama wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin iyaye sa ba sa cikin alamin ne su ba sa cikin alamin ne saboda karkace ka karanta abinda duk ya shafi annabi girma shi ko tun daga iyaye zuwa matansa karka taba neman labari na ta fira da wani akan wasu abubuwa da suka faru nace masa wani ka gani na karanta abubuwa da yawa fiye da yadda kake tunani akan irin abubuwan da ya faru nace amma wallahi ni ban taba rikewa zuciyata nace ni ina da wata ɗabi'a ko mutane sun yi ittifaki akan abu idan abin nan zai taba darajar annabi ba ruwa na shi kuma wallahi ba zan gaya ku zan shiru kawai amma in dana ne ko mutumin da ya sallama min ya yadda zan ce masa kakka yadda je ka ko duk duniya ta yi ittifaki akan abu amma wannan abu in muka yadda zai taba darajar annabi wallahi ba gani amma ba zan ce ko ba zai shuka amma za ka lura in ka lura da zaka ba yadda ba so da ka wani maganar matan annabi ko maganar sahabban annabi ko me za a bani in dai sahabban annabi zai kaskanta kaskancin zai iya koma zuwa ban yadda ba so da ni ba ta sahabban ne ba ni ta annabi ne ni kuma na alƙawari duk abin da zai taba martabarsa ba zan ba wani shi tunda ne har yi abota da su har suka zauna tare kuma bai ce komai ba ya rasu yana da yaddar su ba wani duk abin da zai faru ya je faru ba na ci kawai na yaddar su ni ba ko mutum munafiki ne ko mutum munafiki ne in har Allah bai tona asirinsa ba ya fake da annabi ba ruwana Allah ba ruwana zan kare shi ranar kiyama aka tona mai asiri shi ke in ba tona mai bai wuce aljanna ba ruwana yes kowa ta kansa yake ni so nake kaunar annabi ta taimake ni dan na go shi ma ya zo ya fake da ita ba zan ya kice shi ba kar ka ce mutum bai kaunar annabi haka kawai kar ka ce Allah ya kiyaye amin mu girmama duk abin da ya shafe shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.